diplomasiyya sun tabbatar da cewa Iran ta karɓi kunshin shirin tsagaita wutar Donald Trump mai kunshe da sadarori 15 da ke fatan kawo ƙarshen yakin bangarorin biyu na kusan wata guda. Kuda yake ta bayyana tayin na Trump a matsayin borin kunya, matakin da ke zuwa a daidai lokacin da dakarun juyin juya hali suka bude wuta kan wani babban jirgin yakin Amurka da ke kan teku. Majiyoyin diplomasiyya daga Iran da kuma Pakistan wadda ke sahun kasashen da ke shiga tsakani don ganin an sasanta yakin na Amurka da Iran ta fuskar diplomasiyya sun ce matakin Iran na karbar kunshin ya ba da kwarin gwiwar iya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kuda yake akwai shakku kan yiwuwar mahukuntan na Tehran su aminta da bukatun Amurka da ke cikin wannan kunshi. Duk da yadda Trump ke ci gaba da ikirarin samun gamsasshiyar tattaunawa da Iran tun daga kwanaki biyu da suka gabata a gefe guda, Tehran na ci gaba da musanta wannan tattaunawa. Su dai manyan jami'an gwamnatin Pakistan biyu sun shaida wa AFP cewa tuni suka miƙa tayin na Trump ga Iran. Sai dai hakan bai hana kasar ta gabas ta tsakiya ci gaba da hare-hare ba, ciki har da farmakar babban jirgin yakin Amurka a wani yanayi da kafar Al Jazeera ke cewa Tehran fa ta yi watsi da kunshin na Trump. Sai dai wasu majiyoyin diplomasiyya a yankin na gabas ta tsakiya sun tabbatar da cewa akwai tattaunawa tsakanin bangarorin biyu a sirrance ta wata fuska da kowannensu ba zai ji kunyar alwashin da ya sha ko kuma rashin cikar muradinsa ba, yayin da wasu daga cikin sadarorin tayin na Trump ke nuna cewa dole Iran ta kawo ƙarshen ƙara yawan makamashin uranium ɗin da take tacewa tare da lalata makamanta masu linzami da kuma dakatar da ƙera su, baya ga buɗe mashigin Hormuz ga kowa da kowa da kuma gamayya wajen samar da sojojin ƙasa da ƙasa da za su bayar da tsaro a mashigin. Sai kuma batun janye wa Iran dukkanin takunkumai da kuma taimaka mata don sake gina kanta. Sai dai wasu majiyoyi sun ce bukatun na Trump fa tun farko su ne dai bukatun da Tehran take amincewa da su tun a watan Yuni yayin tattaunawar bangarorin biyu gabanin faruwar wannan yaƙi. A gefe guda Iran wadda ke neman sassaucin takunkumai na ɗaukar matakan ganin bata maimaita kuskure makamancin na yarjejeniyar 2015 ba da ya dakatar da ita daga bunƙasa shirinta na mallakar makamin nukiliya tare da dawo da alaƙa tsakaninta da manyan ƙasashen yammaci.